Alaikum salam. A'a Binta ce? Ni ce. San da zuwa. Yawwa. Ina wuni? Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Ya yara? Yara lafiya kalau. To madalla. Ban yi sallar lisha bari in Har yanzu baki sallar lisha ba? Wallahi ban yi ba ina ta hidimar gida. Dan jira ni da Allah. To shikenan bari in jira ki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kake idan? Wallahi na idan bari mu ƙara gaisawa ko? To ina wuni? Na gajiya. Ba gajiya. Albishirinki. Goro. Fari ko ja? Fari. Guda ko ɓani? Guda nake so. Kin ga tsarabar da mijina ya kama ni daga haji. Kai. Amma yana ɗan karen kyau. Ke ne baki gaba ni ma na yi murna. Gaskiya yana da kyau. To ni ne barin tashin tafi. Har za ki tafi? Sa tafi sai an kwana biyu. To ki gaida gida. Sai an kwana biyu kenan. Gida ya ji. Ki gaida gida ko? To gida ya ji.